Masu sauraron mu barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku labarai daga ƙasashen IOS, Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, yayin da za ku ji yadda ƙasashen ƙawancen Sahel ɗin suka kafa tashar watsa labarai a Bamako domin haɓaka manufofin yankin nasu. Masha Allahu, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana karfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Shugabannin Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun bude sabuwar hedikwatar watsa labarai ta tarayya a lokacin taron su na biyu a Bamako, wanda hakan ke nuna muhimmin mataki na haɗe ikon kafofin watsa labarai a ƙawancen ƙasashen Sahel ɗin IOS. Shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goïta, shugaban Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré da shugaban Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani, Janar Abdurrahman Chani sun haɗa kai wajen ƙaddamar da gidan talabijin na IOS, wanda a cikin wata sanarwa a hukumance aka bayyana a matsayin jigon yaƙi da labaran ƙarya da kuma haɓaka labaran yankin. Buɗe tashar ya biyo bayan isowa da rangadin jagoranci a matsayin wani ɓangare na taron na kwanaki biyu wanda aka buɗe ranar Litinin, kuma ya mayar da hankali kan tantance tsarin tafiya a kai na shekara ta farko na ƙawancen IOS wanda aka kafa a shekara ta 2024. Ƙasashen guda uku da sojoji ke jagoranta sun janye daga ƙungiyar cigaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO a hukumance a watan Janairu. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar Burkina Faso ta fitar a ranar Talata ta ce shugabannin za su yi nazari kan rahotannin aiwatarwa, su amince da shawarwarin da za su cimma domin inganta nasarori da kuma magance manyan ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta. Haka zalika an kuma shirya Traoré zai gana da al'ummar Burkina Faso a Mali. Abubuwan ci gaba da suka faru kwanan nan sun hada da kaddamar da rundunar haɗin gwiwa ta IOS wato FUIAS a ranar 20 ga watan Disamba, lokacin da Goïta ya mika matsayinta ga sabon kwamanda wanda hedikwatarsa ke Niamey, kuma tana shirin samar da sojoji kusan 5,000 domin yakar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Bankin zuba jari da ci gaba na Confederal wato BCID IAS, wanda aka kafa a farkon wannan watan tare da babban jari na farko na sefa biliyan 500 kusan dala miliyan 900, yana da nufin samar da kudaden ayyukan samar da ababen more rayuwa, makamashi da ayyukan noma tare da rage dogaro ga masu bada gudunmawa na kasashen waje. Ƙawancen IOS da ya kunshi mutane miliyan 78 na ci gaba da zurfafa haɗewa waje guda a fannin tsaro, tattalin arziki da bayanai, wanda hakan ke nuna buƙatar samun 'yancin kai na yanki a Sahel. Ta masu sauraron wannan shine cikakke kuma gamayyar rahotannin da muke tafa da su a wani lokaci. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment.